kaɗan daga cikin gidan Badamasi na daren yau, inda za ku ga yayi ɗan ƙwambo yake sheƙe ayarsa, ya sha babbar rigar da Alhaji ya angwance ranar bikinsa da Junaidiyya. Yayi ɗan ƙwambo ya yi amfani da wannan dama bayan rasuwar mahaifin nasu, inda ake kai kawo domin yadda za a yi a kai shi makwancinsa, amma sai dai kash yayi ɗan ƙwambo shi kawai shagalinsa yake yi da shi da 'yan uwansa. To mai sauraro ka kasance da mu karfe 8 na daren yau domin ganin yadda shirin zai kaya. To kuma ana haka za ku ga inda yaya ɗan ƙwambo ya sa aka tara mai jama'ar gari waɗanda suka taɓa yin alaƙa da Alhaji domin yi musu binciken ƙwaƙwaf ko alaƙar kuɗi ta taɓa haɗa su domin su dawo mai da kuɗin mahaifin nasu. To kwatsam ana cikin haka kuma sai ga wani bawan Allah wanda yayi ɗan ƙwambo bai san shi ba, wanda ya zo yana ikirarin cewa ai shi yana bin Alhaji naira biliyan 2 da 'yan kai, wanda kuma ba zai taɓa bari a binne gawar Alhaji ba har sai an biya shi wannan adadin wannan kuɗi da ya ambata. Sai dai hakan ya kawo rikici inda yayi ɗan ƙwambo tare da 'yan uwansa suke ikirarin cewa sam ba su yadda da wannan lafazi na mutumin ba. Ana haka kuma yayi Zaidi ya shawarci 'yan uwan nasa inda ya ce kawai a ba wannan mutum wannan kuɗi domin a samu a je a kai gawar mahaifin nasu makwancinta. Sai dai buɗar bakin yayi ɗan ƙwambo ke da wuya, ya ce to lallai in dai an yi haka shi kuma ma'ana malam Zaidu zai fita daga cikin rabon wannan gado da za a yi. Haka dai rigima ta ci gaba da barkewa. Mai sauraro ka kasance da mu a daren yau domin ganin yadda shirin zai kaya. Wannan kaɗan daga ciki kenan. Mai sauraro kar a manta a danna mana subscribe da ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu idan mun ɗora.